Assalamu alaikum, barka da dawowa Hausa Tech TV. Sunana Ambash. To kamar yadda kuka gani a wannan bidiyo namu ina so na muku bayani akan wasu browsers guda uku da za ku ji daɗin amfani da su akan wayanku na Android. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga daga cikin bidiyon, amma kafin nan ga wanda wannan farkon zuwan su channel ɗin kenan da Allah ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa yayin da duka wato na sake sabon bidiyo ku samu bayani akan bidiyon. Saboda haka sai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. To kamar yadda kuka ji, yau za mu yi bayani akan wasu browsers guda biyu da za ka iya amfani da su zuwa guda uku kai. A yau zan muku bayani akan wasu browsers guda uku da za ku je matuƙar daɗin amfani da su a wayarku na Android, wanda wannan browsers wato wanda ake amfani da su wajen yin browsing, wato suna da matuƙar daɗi da kuma biyan buƙata ga masu amfani da Android, wanda da yawa wasu ba su gano su ba, wasu kuma sun sani. To ga waɗanda ba su sani ba dai, wannan bidiyon shine browser na farko ita ce Chrome, wanda kusan kowace wayar Android tana fitowa da shi, wato Chrome. Wannan browser tana da matuƙar daɗi. Idan babu shi a wayanka, za ka iya hawa Play Store kamar yadda aka saba, sai ka je ka yi searching na wannan browser wato Chrome, za ka ganta sai ka yi installing kamar yadda dai aka saba. To yayin da ka yi installing ɗinta ka buɗe ta, za ka samu tana da matuƙar daɗi wajen amfani da wajen gudanar da wato browsing ɗinka da saving file da kallon videos in ya kama da duk dai wasu abubuwa. Kuma wani abu mai mahimmanci da daɗi da zai burge ka da ita shine yayin da kake so ka buɗe wani feji wanda baya buɗuwa a wayan Android, dole sai a kwamfuta, wanda a wannan website ɗin misali baya buɗuwa a wayan Android ko kuma a wayan hannu, sai a kwamfuta. To za ka yi amfani da wannan browser ka buɗe yanda ainihin zai buɗe maka shi a kwamfuta. Ta yanda za ka yi shi ne, za ka zo saman nan yanda wannan option ɗin yake na angle ɗin sama na hagu, in ka taɓa shi na dama nan, za ka zo ka ga desktop site, wannan desktop site. Yayin da ka taɓa akan kai clicking nan, za ka samu zai yi loading ɗin pejin kamar yadda kwamfuta zai maka loading. To haka ita wannan, sannan duk wani abu da za ka yi duba da shi, za ka samu tana da abun nan. Kamar yanzu da suka yi updating ɗinta ma, ko da downloading za ka yi da ita ma yana da saurin downloading, kuma yana da wato matuƙar abun nan. Kuma saboda ita wannan browser da yake kamfanin Google ɗin su suka yi ta, sai yasa yake tafiya daidai da wato yanda Android take, yasa zai baka duk wani abu da kake buƙata na wato bayani na wato duk wani amfani da za ka yi da intanet cikin kwanciyar hankali da samun buƙata cikin sauƙi. Sai na biyu, browser na biyu ita ce Firefox. Firefox ita ma browser ne da take da matuƙar daɗi wajen yin browsing da wajen yin downloading. Ita wannan Firefox ita ma za ka iya downloading, installing ɗinta in babu ka da ita a wayanka. Tana da matuƙar daɗi. Ita ma shigen kusan duk abin da Chrome za ta yi, ita ma wannan Firefox za ta yi maka. Ita ma kamar yadda na sanar da ku cewa za ka iya buɗewan desktop site, shine kamar yadda zai buɗe maka a kwamfuta. Idan ka zo shi ma option ɗinsa shine nan da aka ga request desktop site.
Idan ka taɓa shi, shi ma zai baka dama ka iya browsing da irin yadda za ka yi a kwamfuta. Irin pejin da zai baka a kwamfuta, irin yadda zai baka kenan in kai wani request. Da sauran abubuwa iri-iri, yadda za ka iya printing feji. Misali kana so ka, misali nan feji ne ya buɗe maka, kana so ka printing ɗinsa, aka yi zuwa option ɗin nan ka danna print ko ka danna save as PDF. Aka iya saving pejin gaba ɗaya a matsayin PDF. Da sauran wasu options da za ka iya amfani da shi sosai a wannan ɗinka, a wannan browser naka. Za ka iya buɗe private tab, shine kaman kana so ka yi browsing kuma baka so ya saving maka guraren da kake shiga, shine za ka shiga private tab ɗin nan. Yayin da ka shiga private tab, duk browsing ɗin da ka yi, yayin da ka fita shi kenan ya goge, bare yana saving history na wannan feji da ka shiga ba. To wannan kenan. Sai browser ta uku ita ce UC browser. UC browser ma tana da daɗin amfani musamman ta wajen downloading. Tana da sauri wajen yin downloading ɗin abubuwa. To ita ma kamar yadda kuka gani, za ku iya amfani da ita wajen biyan buƙatunku iri-iri, ta wajen yin downloading da sauri da kuma buɗe wasu abubuwa. Sai da ita ban sani ko sun yi updating ɗin wanda take iya buɗe desktop site. Ita gaskiya ba a requesting desktop site da ita, iya mobile site ne za ka iya yi da browser. Sai dai gaskiya ita ma tana da sauri wajen yin browsing, sannan kuma tana da sauri wajen yin downloading ma. Saboda haka ita ma duk wayanda na siya na Android nakan installing waɗannan browsers guda uku, saboda suna matuƙar ban sha'awa, suna matuƙar burge ni da kuma bani sha'awa yayin da nake yin browsing. Saboda haka kai ma ina ga za ka ji daɗin su. Za ku iya downloading ɗinsu ko gwada su. Wannan video ne da na yi akan wannan browsers ɗin, sai ku garzaya ku installing nasu in babu su a wayanku. Idan kuma kuna da wani magana ko wani tambaya ko wani ƙarin bayani, ƙofa a buɗe take, za ku iya bayani a wajen comment. Sai ku yi comment na tambaya. In kuna so a muku bayani akan wani abu daban, za ku iya mun comment. Sai mu haɗu a video na gaba. Na gode.